Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, barkanmu da warhaka. Da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi a duka inda kuke a faɗin duniya. Alhamdulillah, masha Allahu, mai girma Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zain ya kai ziyara ta musamman zuwa ƙasar Mali. Wannan ziyara ta musamman ya kai ta ne domin akwai wasu ayyuka da ake ƙoƙarin a gabatar a cikin wannan ƙungiya ta Confederation kin IAS. To wannan tana ɗaya daga cikin makasudin ziyarar mai girma Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zain zuwa ƙasar Mali. Ita dai wannan ziyara ta ƙara danƙon zumunci ce, sannan kuma a ƙarƙashinta akwai aiki da za a gabatar, wanda wannan aiki kowane 'yan ƙasashen Confederation kin IAS sun jima suna buƙatar su ji wannan aiki a ina ya kwana, me ake ciki a kan shi, me za a yi, me za a aiwatar. To alhamdulillahi, wannan aiki dai ana nan ana ci gaba da yi, kuma ayyuka suna ƙara yin nisa, matakai ana ci gaba da ɗauka domin ganin cewa waɗannan ƙasashe namu guda uku sun ƙaddamar da abin da suke so, sun ƙaddamar da abin da suke alfahari da shi, kuma kowace ƙasa ta duniya tana bugun gaba, tana kuma alfahari da wannan tsari, domin hatta su ƙasashen turai da wannan ne suke alfahari, suke kutsawa, suke yi wa ƙasashenmu mulkin mallaka ta wani sabon salo. Wato wannan ba komi ba ne face sai banki na Confederation kin IAS, Bank d'Investissement da aka lansa. To wannan banki dai babu shakka an yi kiryekin shi, kuma an yi lansan shi. To wannan ziyara ta mai girma Prime Minister tana ɗaya daga cikin dalilin zuwan shi ƙasar Mali, domin wannan aiki ne wanda zai haɗa dukkan shugabannin wannan ƙungiya tamu ta Confederation kin IAS, tun daga ministrori sun yi nasu, yanzu Prime Ministoci su ne ke jan ragaman nasu, daga nan sai shugabannin ƙasashe su ma idan lokacinsu ya yi, su ma za su zo su yi nasu aiki. Idan sun kammala, to daga nan ne za a ɗauki mataki na ƙarshe, sannan a sanar da mutane abin da ake ciki a kai. To babu shakka wannan banki dai an samu damar kawash. To wannan yana daga cikin makasudin ziyarar da Prime Minister ya kai a ƙasar Mali, domin wannan banki makasudin kawashi shine ƙasashen IAS suna buƙatar su dogara da kansu a duk wani ɓangare wanda ya shafi tattalin arziki, a duk wani ɓangare wanda ya shafi kula da tattalin arziki na waɗannan ƙasashe guda uku, domin tafiya babba ce, musamman ma idan tattalin arzikinku bai da ƙarfi. To ya kamata ku ɗauki matakai, domin duniyar a yanzu da take tahiya, tana tahiya ne a kan kowace ƙasa tana ɗaukar 'yan terekinta ne na ƙarfin tattalin arziki. To wannan shi yasa waɗannan ƙasashe suke ci gaba da kawa kamfanoni a cikin Confederation kin IAS. Kuna gani yadda kamfanoni ake ci gaba da kawa su, ake ci gaba da ɗaukar dukkan wasu matakai don ganin cewa wannan matakai da ake ɗauka duka ba komi ba ne ba, sabida kuɗin nan da ake muradin a ga an kai gare su. To dole sai an ɗauki matakai wajen muna sarrafa kayayyaki wanda tilas ne, wanda dole ne a zo a saye su a wurin Confederation kin IAS. Kenan idan muna sarrafa kayayyakin da dole
daga waje za a hito a zo a saye su. Kenan su kuma waɗannan ƙasashe daga nan za su iya yin tsarin da duk wanda zai zo wajensu ya sai kayansu, to wajibi ne ya canzo kuɗi irin na waɗannan ƙasashen ya zo ya yi sayayya wajensu domin ya samu abin da yake so. Kenan wannan duka shiri ne, duka tsarawa ne ake yi, ana kuma ci gaba da yi, kuma aiki na yin daidai, kuma aiki na ci gaba da ba da yadda ake so. Sai dai mu yi godiya da jinjina ga shugabanninmu da kuma mu ƙara ba su goyon bayan nan dai da suke cewa shi ne suke so, wanda ko da wani lokaci suka juyo a gare mu za su ga muna nan tsaye tare da su, za su ga muna nan tsaye a ko da wani lokaci bayansu. Wannan shi ne abin da zai ƙara ba su ƙarfin gwiwar su dinga yin aiki domin al'ummar ƙasashen Confederation IAS. Muna fatan wannan banki da aka sa banki ne wanda zai taimaka ma dukkan waɗannan ƙasashe, musamman wajen zuba hannun jari. Musamman wajen zuba hannun jari, 'yan kasuwa na waɗannan ƙasashe ya kamata ku kama jikinku, ku san abin da ke gabanku. 'Yan kasuwa ku bar dogara da kayayyakin da za ku da buƙatar cewa sai kun shigo da su daga waje. Ya kamata ku kama kayayyakin da za a ci gaba da sarrafawa a cikin waɗannan ƙasashe namu. Ta haka ne za mu samun damar kaiwa ga matakin da muke so mu kai cikin ikon Allah, in Allah Ubangiji ya so ya yarda. Wannan tahiya ta Confederation IAS, Allah Ubangiji ya ba da sa'a, shugabanninmu kuma da suka ɗauko wannan niyya, Allah ya kare mu musu, Allah Ubangiji kuma ya ƙara tsare mu musu daga sharrin waɗannan masu jajjayen kunnuwa, saboda suna nan suna yi, mun sani ba kuma bari suka yi ba. Idan sun bullo ta nan sai su bullo ta nan, idan sun bullo ta nan sai su bullo ta nan. Babu shakka kamar yadda shugabannin ƙungiyar CEDEAO suka yi tattaki suka zo ƙasashen Confederation IAS akan wannan zama da aka yi domin tattaunawa tsakanin ƙasashen IAS da ƙasashen CEDEAO, domin a tattauna a samu mahuta, a samu hanyoyin da suka dace wajen daidaita waɗannan ƙasashe. A baya dai CEDEAO ba ta amince da cewa ƙungiyar Confederation IAS ƙungiya ce cikakka mai zaman kanta, wanda an yi ta kai ruwa rana a kai, wanda shugabannin ƙasashenmu na Confederation kinmu sun yi ta mai da martani mai zafi a kai. Su ma shugabannin ƙungiyar CEDEAO sun yi ta mai da martani mai zafi a kai. To ƙarshe dai an dawo bisa teburin a zo a tattauna, a zo a yi sulhu, a gane ma juna, sannan a ɗauki tafiya guda tare. Dukkan matsaloli, dukkan wasu abubuwa da suka shahi yankinmu na Sahel, da abubuwa da suka shahi yanterekin al'umma na yankin Sahel, to babu shakka su ma CEDEAO sun zo da irin wannan ƙudiri. Sai dai mu ce idan har da gaske suke yi, to babu shakka Allah ya ba da ikon tahiya tare da su, su ma su gane cewa tafiyar da ake yi ba wai ana yi ba ne ba don a ware su, ana yi ne sai don sabida kowanne yanki yana ɗaukar matakin da ya ga ya hi gyara shi, kuma kowane yanki yana ɗaukar abin da ya hi gyara shi zuwa ga al'umma, zuwa ga talakawa. Kenan CEDEAO suna buƙatar a samu kyakkyawar haɗin kai da kuma fahimtar juna a tsakaninsu da wannan ƙungiya tamu ta Confederation IAS, domin ta haka ne za a samun damar shige da fice da kasuwanci da tsaro da sauran dukkan abubuwa waɗanda suka shafi al'umma, saboda duka abin da ake yi a je a dawo akan al'umma ne wannan al'amari yake. Kenan shi yasa su shugabanninmu na Confederation IAS ajanda guda ce suka sa ciki, cewa duk abin da za su yi da su da CEDEAO, to babu shakka CEDEAO ta sani cewa su yanterekin al'ummarsu shi ne ke gabansu, yanterekin al'ummarsu shi ne suka hi bukata
a tattauna a kai. Kuma babu shakka sai da yawo ta taho da wannan ƙudiri, ta taho da wannan niyya, wanda shi shugaban gudanarwa na wannan ƙungiya Musa Faki ya zo an tattauna a kai, domin sai da yawo a halin yanzu akwai wasu abubuwa da suke da bukata akan waɗannan ƙasashe. Suna buƙatar ɓangaren kasuwanci, suna buƙatar ɓangaren harkar tsaro, suna buƙatar ɓangare na shige da hice na al'ummun waɗannan ƙasashe guda biyu, kama tun daga IAS zuwa sai da yawo kin. Tun da mutane suna shige da hice, kenan dole akwai ƙa'idodi da ake so a daidaita, akwai sharuɗoɗi da kowane yanki yake so ya aje. Amma a halin yanzu sun yi gane ma a tahi a yadda ake allaso daga baya. Idan akwai wasu matakai, idan akwai wasu abubuwa da duka ake buƙatar a ga cewa an ɗauki waɗannan matakai, to daga baya kuma sai a zo a sake zama a tattauna a ga waɗanne irin matakai ne za a ɗauka. Wannan taro na farko ne, shi ne irin shi na farko, kuma aka fara yin shi a cikin Confederation IAS. Don haka kenan zuwa gaba idan mayi za a yi, kenan ministrorin harkokin waje na waɗannan ƙasashe na Confederation IAS su ne za su yin tattaki su je can ƙasashen sai da yawo a gudanar da irin wannan taro, a san menene mutane suka yi bukata kuma menene mutane suke so. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da muke so mutane su gane, cewa tahiyar ƙasashen IAS ba wai tahiya ba ce ba ta ware wane da wane, a tahiya ce ta neman inci, tahiya ce wadda idan dai har mutum yana so ya nemi inci, to kar ya bari a bar shi baya. Allah ya kare mu shugabanninmu na Confederation IAS, Allah ya kare mu al'ummunmu na IAS.